Ka danna mana subscribe domin samun manhajar mu cikin sauƙi, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Magana ce akan wata mata wanda idan na gaya muku wani labarin za ku ji zafin wannan magana, kuma zan muku shoyin din hotunan wannan abubuwan ku dinga gani akan wannan bidiyon nawa. A ce yarinya karama 'yar shekara kusan 4 zuwa 5 ki dinga gana mata azaba babu gaida babu dalili, kuma duk a arewacin Najeriya wannan abu ai yake faruwa. Komai da an taso arewa, fyaɗe arewa, mugunta arewa. Yanzu wani abu ya fito ruwan dare yanzu da dan uwanka ya rashin hankali da ko kuma ya yi wani abu sai a ja daure shi kamar akuya kamar shanu. Matan nan ki zo ki kama yarinya 'yar shekara 2 zuwa 3. Wata mata ce fa wadda ba zan faɗi suna ba, amma labarin na tabbata cewa ya zagaye gari ya zagaye duniya. Ƙaramin yarinya ki dinga kisa a shana, kina kyasa mata a jiki, tana ƙonewa tana kuka, ki hana ta abinci. Idan ta ci abinci yau to gobe ba za ta ci ba sai jibi. Yarinya ta bushe kamar yadda kuke ganin hotonta a cikin wannan bidiyon nawa. Ku kalli yadda yarinyar ta bushe akan ɗan ƙaramin abin duniya. Ku tuna yara, Allah yana son su ya ba ku. Don me yasa ba za ku lura da tarbiyyar su ba, ku lura da rayuwarsu ba? Amma tsaban tsananin zafin kishi ya yi yawa wa mata. Don mahaifiyar wacce ta rasu ba za ki iya lura da yarinyar wannan ba? Ke kawai san ranki kawai shi kike yi. Ki duba yadda aka wulakanta yarinyar nan. Zan samu ku bidiyon ku kalla ku ga yadda aka wulakanta yarinyar nan. Ga hotunan nan amma ga bidiyon nan a gargashin. Dan Allah in kun kalla ku danna mana subscribe da Allah. Hannun ɗinki kuma me ya same ki? Amosani. Eh? Amosani. Wannan nan ɗinki. Amosani. Wannan me nan? Ciwo ne ta ci min. Nan fa. Duk ita ce ta ci min. To nan kuma fa. Duk ita ce ta Da me ta ji miki wannan ciwon? da ashana. Ashana ta ji miki? Abinci ba. To kuma abinci kina cin? Na ce tan ci ta rana ba ta bani. Idan ta safe ne na ce tan ci sai ta yi niyya ta ke bani. Inna lillahi wa inna ilaihi Idan na raji'un. ce tan ci ba ta bani. To tana bari ki fito tsakar gida? A'a in ce idan awwala zan yi. In zaki alwala sai ki fito? Eh. To shikenan, Allah ya rufe asiri. Allah ya sa mu dace. A sa mata kayanta, kar wanda ya fasa. To kuma naga kin kone a nan ɗinki, a nan. Ita ce ta ƙona ni a dan na yi tashi. A kan kin yi kashi shine ta kona ki? Eh. Da a ina kike a zaune? Abin su iya. A gurin iya? Eh. Wace ce iya? Wacce? Wannan? Eh. To ita me take miki? Ba abin da take min. Ba abin da take miki? Eh. Sai ita wannan maman momi ɗin ta zo ta